الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العالمين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. ينقوى ما سدرجة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مودة ساكي حدوى cikin wannan yammaci na Asabar 16 ga watan Sha'ban shekara 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekara 2022 miladiya. Da muka haɗu a wannan darasi na littafin Lum'atul I'tiqad na babban malami Muwaffaquddin Ibn Qudama al-Maqdisi a wannan zama na 12. Fasalin da za mu tashi akai shafi na 65. Malam yace faslun fi ru'yatil mu'minina li rabbihim yawmal qiyamah. Wannan fasali zai mana bayani cewa mu'minai za su ga ubangijinsu ranar tashin alkiyama gani da ido. Mu'minai su ne bayin Allah da Allah ta'ala ya siffanta su a cikin alqur'ani da siffofi kyawawa, har ya ware sura musamman ya sanya ma suran suna suratul mu'minun, wanda a cikin wannan suran Allah ya ambaci siffofin masu imani. Sannan a wurare daban-daban na alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rika bayyana mana su wane ne mu'minai. Allah ta'ala ka sanya mu daga cikin mu'minai. A ƙur'ani da yawa sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ko ya ku masu imani. To duk waɗanda suka samu waɗannan siffofi tabbas za su ga Allah ranar tashin alƙiyama. Wannan shine aqidan ahlus sunna wal jamaa. Malam yace wal mu'minuna yarawna Allah ta'ala fil akhirah bi absarihim wa yazurunahu wa yukallimuhum wa yukallimunahu. قال الله تعالى وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة القيامة. yace muminai yarawna Allah za su ga ubangiji madaukaki fil akhirati a gidan lahira, bi absarihim za su ga Allah da idanunsu, wa yazurunahu Allah zai yarje musu su ziyarce shi, wa yukallimuhum Allah zai yi musu magana, wa yukallimunahu su ma za su yi ma Allah magana. Kamar yadda ya zo cikin riwayoyi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Babu wani mutum guda daga cikin ku face zai yi magana shi da ubangijin shi da Allah babu tafinta, mana babu wani a tsakaninsu. Shine anan malam yace Allah zai yi musu magana, zai yi magana da su, kuma su ma za su yi magana da Allah. Sai kafa hujja da faɗin Allah cikin suratul qiyama aya na 22. Allah yace wujuhun, wasu fuskoki, yawma idhin, a wannan ranar na alqiyama, nadira, suna cike da haske da annuri. Dalili ila rabbiha nadira, ai zuwa ga fuskan ubangijinsu suke masu kallo, suna kallon fuskan Allah, mana za su ga Allah da fuskokinsu wato ranar tashin alƙiyama. Waƙala a wani wurin Allah ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubuna. Lallai su kafirai dangane da ganin ubangijinsu ranar alƙiyama za a sha makance su, ai za a hana su ganin Allah. Suratul Mutaffifin aya na 15. To tunda an ce za a hana kafirai ganin Allah, mafhumul mukhalafa
shine ya zama ai su mu'minai za su ga Allah, saboda su an hana su ganin Allah ne saboda kafircinsu. sai ce falamma hujiba ula'ika fi hali sukhdi dalla ala anna almu'minina yarawnahu fi hali rida wa illa lam yakun bainahuma farqun. falamma hujiba ula'ika, a yayin da aka sha makance waɗancan su kafirai fi hali sukhdi, saboda an yi fushi da su, halin an yi fushi da su, dalla ala anna almu'minina yarawnahu, wannan yake nuna cewa lallai su masu imani za su ganshi, za su ga Allah fi halin rida, saboda su wato Allah ta'ala ya yarda da su. wa illa in kuma ba haka maganan yake ba, lam yakun bainahuma farqun, kaga zai zama tsakanin kafiran da mu'minan babu bambanci kenan. ai su laifin su yasa aka hana su ganin Allah, su kuma waɗannan tunda masoya Allah ne za su ga Allah kamar yadda Allah ya faɗa, annabi ma ya faɗa. wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi cikin hadisi yace innakum tarawna rabbakum, ya faɗi masahabbai wannan, yace lallai ku za ku ga ubangijinku kama tarawna hadha al-qamar, kamar yadda kuke ganin wannan watan a sama. la tudammuna fi ru'yatihi, ai ba kwa turereniya, ba kwa cutar da juna wajen ganin shi. baka ce ma wani dan matsa min in gani, ko ba haka bane? duk inda kake zaka ga wata, wani bai tare maka ka gani. to yadda kuke iya ganin wata babu turereniya babu cutarwa, haka za ku ga Allah ranar tashin alkiyama, wani bai tare ma wani ganin Allah. hadithun sahihun muttafaqun alaihi, wannan hadithi ya inganta, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. yace wa hadha tashbihun lirru'yati birru'yati lal mar'i bil mar'i, fa inna Allah ta'ala la shabiha lahu wala nazir. wannan kamantawa da annabi yayi da yace za ku ga ubangijinku kamar yadda kuke ganin wata, ai wannan kamantawa ne, wato an kamanta gani ne da gani, ba an kamanta abun gani bane da abun gani. menene su sahabbai za su gani? menene annabi ya kwatanta da shi? yace kamar yadda kuke ganin abu kaza, da me ya kwatanta? yanzu mun ga wata shine abun gani ko? to a lahira kuma masu imani za su ga Allah, kaga Allah shine abun gani a lahira. to idan aka fahimci ai an kwatanta abun gani ne da abun gani, ma'ana an kwatanta Allah da wata kenan, wanda maganan ba haka take ba. ai an kwatanta ganin da za su yi ma Allah ne da yadda suke ganin wata. da fatan kun fahimci wannan. in ya zama abun gani ne da abun gani, ya zama an sanya ma Allah kishiya kenan. a'a, an kwatanta gani ne da gani. ai yadda kuke ganin watan nan haka za ku ga Allah, ma'ana za ku ga Allah abin shi a fili, bai yiwuwa wani ya tare maka. yanzu kaman in wata da ake magana shine wata a daren 15, lokacin da ya fi kowane lokaci haske. amma jinjirin wata, ta yi mu dinnan duka mu fita neman jinjirin wata, sai wani ya ce shi san bai gani ba, ce mishi gashi kana gani, sai ce dan matsa mun, ko ba haka bane? wani ya tare mishi. to amma lokacin da watan ya cika da hasken shi, kaga ba wanda zai tare ma wani, kowa yana ganin ta, bai cewa ina take, saboda kusan ta mamaye ko ina. to shine sai ya ce ai fa inna Allah ta'ala la shabiha lahu wala nazira, shi Allah ba shi da makamanci kuma ba shi da kishiya wanda za a kamanta shi da shi. a takaice dai hujjojin duka suna nuna cewa masu imani za su ga Allah ranan tashin alkiyama. da fatan kun fahimci wannan. sharhi ya fara sharhin a shafi na 64 inda yace ru'yatullahi fil akhirah, ko kun ga wajen can karshe kafin a sauka daga layi, kun ga wajen? yace wato ganin Allah a lahira. ru'yatullahi fid dunya mustahilatun, ganin Allah a duniya abu ne wanda bai yiwuwa. liqaulihi ta'ala li Musa, saboda faɗin Allah ga annabi Musa, wa qad talaba ru'yatullahi, shi Musan alaihi salam ya nemi ya ga Allah, sai Allah ya ce mishi lan tarani, ma'ana har abadan ba za ka ganni ba. to tunda Allah ya kore ganin shi ga Musa, ya nuna ba zai gan shi ba,
to wannan yake nuna babu wani wanda zai ga Allah a duniya. Wannan ayan yana cikin suratu Araf aya na 143. Wa ru'yatullahi fil akhirah, amma dangane da ganin Allah a lahira, thabitatun, wannan ya tabbata bil kitabi was sunnati wa ijma'is salaf. Ya zo cikin alqur'ani, ya zo cikin hadisai, kuma ya zo cikin ijma'in magabata. Sai ya kawo hujjojin da Ibn Qudama ya kawo a baya. Qala Allah ta'ala wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Yace wasu fuskoki a wannan ranar na alkiyama suna cike da haske, ai za su ga wato ubangiji. Wa qala yace kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Ai lallai su a wannan ranar na alkiyama dangane da ganin ubangijin su abun sha makancewa ne, ai za a sha makance kafirai. Falamma hujiba alfujjar, a yayin da aka sha makance fajirai an ru'yatihi daga ganin shi, dalla ala anna al-abarara yarawnahu, wannan yake nuna cewa lallai bayin Allah masu takawa za su ganshi, wa illa lam yakun bainahuma farqun, kamar yadda dai shi malam ya faɗa. In bai zama haka ba to babu bambanci kenan tsakanin mutanen kirki da mutanen banza. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yace innakum satarawna rabbakum, lallai ku za ku ga ubangijinku, kama tarawna al-qamara, kamar yadda kuke ganin wata, la tudammuna fi ru'yatihi, ai ba kwa turereniya, ba kwa cutar da juna wajen ganin shi. Muttafaqun alaihi. Wa hadha at-tashbihu lirru'yati birru'yati la lilmar'i bilmar'i. Wannan kamantawa da aka yi, ai an kamanta gani ne da gani, kamar yadda bayani ya gabata a baya ko? Ba an kamanta abun gani bane da abun gani. Li'anna Allah laysa kamithlihi shay'un wala shabiha lahu wala nazir. Saboda shi Allah ba shi da wani abu tamkar shi, ba shi da makamanci, kuma ba shi da abokin tarayya. Wa ajma'a as-salafu ala ru'yati al-mu'minina lillahi ta'ala. Magabata sun yi ijma'i akan cewa lallai masu imani za su ga Allah madaukaki, dunal kuffar, amma banda kafirai su ba za su ga Allah ba. Bidalili al-ayati thaniya, saboda aya na biyu na suratul mutaffifin da aka kafa hujja da shi, cewa kafirai ba za su ga Allah ba. Su masu imanin yarawna Allah ta'ala fi arsatil qiyama, za su ga Allah a filin tashin alqiyama. Tun a filin alqiyama za su ga Allah. Wa bada dukhulil janna, haka ma bayan sun shiga aljanna za su ga Allah, kama yasha Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya so. Har malamai suka ce wannan fassara ne ma daga manzon Allah. Da Allah ya ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Al husna aljanna, ziyada ganin Allah. Waɗanda suka kyautata suka yi ayyukan ƙwarai suna da lada mafi kyawu kuma da ƙari. Ai Allah zai ba su husna, zai ba su aljanna, kuma sannan zai ƙara musu. Shamakin da Allah ya sanya tsakanin idanunsu da ganin shi, Allah zai janye wannan shamakin, za su ga Allah. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai tambaye su, ya ku 'yan aljanna, akwai wani abu da kuke so a ƙara muku? 'Yan aljanna sai su ce, ya ubangiji, ai alkawarin da kai mana ka cika, babu wani abu da muke da bukata da baka bamu ba. Sai Allah ya yaye shamaki, sai 'yan aljanna su ga Allah. Babu wani abu da yake cikin aljannan na daɗi da faranta rai kamar ganin Allah. Sai ya zama ganin Allah ma ya fiye musu ni'iman aljanna. Har wasu malamai suka ce masu 'yan aljannan za su yi ta kallon Allah tsawon shekaru 40 ba su iya kibta ido saboda jin daɗi. Saboda Allah fa shi ya halicci kyawu, ko ba haka bane? Duk wani abu da ya burge ka a duniyar nan, waye halicce shi? Allah ne ya halicci wannan abu. To kai mamaki, kwakwalwanka ba zai iya kamawa ba yaya kyawun Allah zai kasance subhanahu wata'ala. To a takaice ya faɗi haka, ya ce sun yi ijma'i cewa su masu imanin za su ga Allah a filin alkiyama, kuma za su gan shi bayan shiga aljanna. Wannan gani wa hiya ru'yatun haqiqiyyatun taliqu billahi, ai gani ne na haƙiƙa irin wanda ya dace da Allah, ba yadda 'yan bid'a suka fassara shi da wani ma'ana na daban ba. Sun yadda an ce gani, amma sai su ce ba gani bane da ido. Yace wa fassaraha ahlut ta'til,
masu addalawa masu lalata ma'anonin ayoyi da hadisai sai suka ce bi annal murada biha, abinda ake nufi da gani anan ai ru'yatu thawabillahi, ai wato wai za su ga ladan Allah ne ba Allah za su gani ba. Aw annal murada biha, aw fassara na biyu suka ce ru'yatul ilmi wal yaqin, ai gani ne na ilimi da yaqini ba gani na ido ba. Haka suka fassara. Malam yace wa naruddu alaihim bi'tibari ta'wil al-awwal, a bisa fassaran da suka yi na farko cewa gani da aka ce suka ce ai ganin ladan Allah ne, yace za mu yi musu raddi bima sabaqa fil qa'idati rabi'a, da abin da ya gabata a ka'idan nan na hudu cewa ba haka magabata suka fassara ba. Tun daga sahabbai har tabi'ai sun karanta ayoyin da hadisai, amma haka suka fassara gani ba wanda ya taba canzawa. Wa bi itibari ta'wil thani, in aka lura kuma da fassara na biyu cewa ai gani ne na ilimi da yaqini, yace za mu yi musu raddi wa bi wajhin rabi'in, da wani fuska na hudu, annal ilma wal yaqin hasilun lil abrar fi dunya, ai ilimi da yaqini cewa akwai Allah, Allah yana nan, ai bayin Allah na kwarai sun riga sun samu wannan tun a duniya, ba su bukatan kiyama ta tashi kafin su tabbatar akwai Allah. Ba haka bane ba? Duk mai imanin gaskiya a yanzu haka ya tabbatar akwai Allah, bai da bukatan Allah ya fito ya ganshi, ya san Allah yana nan tare da bai taba ganin shi ba. Ba haka bane ba? Yace wa sayahsulu lil fujjar fil akhirah, amma wannan yadda cewa akwai Allah zai faru ne ga kafirai a lahira. A lahira ne za su tabbatar akwai Allah su, amma masu imani tun daga duniya sun tabbatar akwai Allah. To wannan mas'ala na ganin Allah an kasu kashi uku. Kashi na farko, akwai waɗanda su suka tafi akan cewa ba a ganin Allah a duniya, ba a ganin Allah a lahira, wanda kuma masu irin wannan mummuna irin mu'tazila da 'yan jahamiyya su suke da wannan mummunar aƙida cewa ko a lahira ma ba za a ga Allah ba. Sai kuma sufaye, masu ɗariƙun sufaye kenan, su kuma sai suka zurfafa ainin, suka ce ana ganin Allah a duniya, ana ganin Allah a lahira. Shi yasa zaka ga ko taro suka yi sukan ce Allah ma yana zuwa wajen, ko ba haka bane? Kamar yadda sukan ce annabi ma yakan zo wajen har yayi tarayya da su cikin zikiri ko kaza ko kaza. To sai zama su sun wuce gona da iri, cewa a duniya ana ganin Allah, a lahira ma ana ganin Allah. To ahlus sunna kuma wanda su a tsakiya suke, sai suka ce ana ganin Allah amma a lahira, amma a duniya ba a ganin Allah. Kun ga su waɗancan sun kore ganin gaba ɗaya, suka ce babu a duniya babu a lahira. Su kuma waɗannan sai suka zurfafa suka ce duk akwai, a duniyan ma ana ganin Allah, a lahira ma ana ganin shi. Amma ahlus sunna sai suka yi aiki da hujjoji, suka ce ba a ganin Allah a duniya saboda faɗin Allah lan tarani, ko maganganu da aka samu cewa annabi ya ga Allah, duka maganganu ne wanda malamai suka yi ta saɓani akai tun daga zamanin sahabbai. An yadda ya ga Allah a mafarki, amma ganin Allah da ido an tambaye manzon Allah, ya ce bai ga Allah ba. Har Aisha take cewa abubuwa uku duk wanda ya gaya maka game da annabi to yayi ma annabi ƙarya. Abu na farko ya ce maka annabi ya ga Allah, ko kuma ya ce maka annabi ya san gaibi, ko kuma ya ce maka annabi ya ɓoye wani abu na wahayi da aka yi mishi. To duk wanda ya faɗi wannan ka tabbatar yayi ma annabi ƙarya, kuma za su tsaya shi da annabi a gaban Allah. To takaice wannan babin kenan. Allah zai martaba masu imani a ranar tashin alkiyama ta yadda za su ganshi, wato gani da ido. Shine Ibn Taymiyyah yake cewa wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum, ko masu imani za su ga ubangijinsu haqqan da gaske, amma ranar tashin alkiyama. To ina ga mun gama da wannan kenan, ko faslun fil qada'i wal qadar. Shi kuma wannan fasali zai yi magana akan hukuntawa na Allah, tsarawa da zartarwa. Allah shi ke da tsari, komai da yake faruwa a duniya Allah ya riga ya tsara shi. Allah ya tsara yau za mu haɗu mu yi karatun nan, ko ba haka ba ne? In abun farin ciki ya same ka, Allah ya tsara abun zai faru, ba wanda ya isa ya hana shi faruwa, babu wanda ya isa ya canza shi.
sai dai in kana addu'a mai ƙarfi, annabi ya ce la yaruddul qadara illa addu'a. Babu abin da yake ture kaddaran Allah sai addu'a. Addu'a yana iya ture kaddaran ko kuma ya rage ƙarfin shi. To Allah yakan tsara al'amura kuma sai ya hukunta. Alƙadaru na tsari, ƙada'i kuma na zartarwa. Allah ya zartar cewa wani zai mutu rana kaza, wannan ko ba wanda ya sai hana, ko ba haka bane, sai da ya kaddara sannan ya hukunta. Wa min sifatillahi ta'ala, yana daga cikin siffofin Allah madaukaki, annahu al-fa'alu lima yurid. Shi Allah mai zartar da abin da yake so ne. La yakunu shay'un illa bi iradatihi. Babu wani abu da yake kasancewa sai da nufin Allah. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so shi yake kasancewa. Abinda Allah baya so bai yiwa ya faru. Bai yiwa wani abu ya faru Allah bai sani ba, ko Allah baya son faruwan shi, bai yiwa. Wala yakhruju shay'un an mashi'atihi. Babu wani abu da yake fita daga son Allah ya zama abun ya faru ne ba haka Allah yake so ba, bai yiwa. Duk abun da kaga ya faru, ko da daɗi ko babu daɗi, Allah yana son faruwan shi. Ma'ana Allah ya ga dama sannan ya faru. In Allah bai ga dama ba zai faru ba. Walaysa fil alami shay'un yakhruju an taqdirihi. A cikin halittu duka babu wani abu wanda yake fita daga tsarin Allah, a ce wannan abun ya faru ne amma ba haka Allah ya tsara ba, bai yiwuwa. Duk abun da kaga ya faru haka Allah ya tsara. Wala yasduru illa an tadbirihi. Babu wani abu kuma da yake fitowa ko ya samu face haka Allah ya gudanar, saboda Allah shike da tadbir, yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard. Ko ba haka bane? Shike gudanar da al'amura. Wala mahida li ahadin anil qadaril maqdur. Ai babu makauta. Mahid shine kaucewa, in babu makauta inda za a kauce, wani bai da wani makauta inda zai iya kaucewa daga kaddaran Allah. Kun gane magana? A ce gashi Allah ya kaddara wani abu, kai kana da wani makautan da zaka kauce, kaman kai dodging haka. Babu wani escape route. Babu hanyar da zaka tsallake abinda Allah ya kaddara. Shine wala mahida li ahadin. Ai babu wani da yake da wani wajen kaucewa anil qadari, daga kaddaran Allah al-maqdur, wanda Allah ya riga ya hukunta. Sai dai kawai addu'a. Wala yatajawazu ma khudda fil lawhil masdur. Duk abin da yake faruwa baya wuce abin da aka rubuta a allon nan na rubutu, lahul mahfuz kenan. Duk abin da kaga ya faru yana rubuta a lahul mahfuz. Babu wani abu da zai faru wanda baya rubuce a ciki. Yana rubuce a lahul mahfuz cewa za mu haɗu a yau mu yi wannan karatu. Da wani za su zo wajen karatun. Da wani kila lalura zai hana su zuwa. Za a gama karatun lafiya, yana nan a rubuce. Kila mai karatun ne zai mutu kafin a ƙare karatun, yana nan a rubuce. Wani ne zai mutu, wani abu ne zai faru, komai yana nan an riga an rubuta, ba wanda ya isa ya canza. Arada mal alamu fa'iluhu. Duk abun da halittu suke aikatawa Allah ya nufi su aikata. Alam kullu man siwa Allah. Halittu duka Allah ya nufi abun da suke aikatawa. Walau asamahum lama khalafuhu. Da Allah ya kange su daga aikata abun, da ba za su iya saba ma Allah ba. Wanda yake shan giya a yau, ko yake zina, ko yake sata, da Allah ya kange shi daga yin satan, da ba zai iya saba ma Allah ya je yi sata ba. Walau sha'a an yuti'uhu jami'an la'ata'uhu. Da Allah ya so bayi duka su yi mishi da'a, da ba za a samu kafiri a duniya ba, da ba za a samu mutumin banza ba. Da ya so da gaba ɗaya kowa zai mishi da'a. Khalaqal khala'iqa wa af'alahum. Shine ya halicci halittu duka da ayyukan da suke aikatawa. Wa qaddara arzaqahum wa ajalahum. Allah ya kaddara arzikin da kowa zai samu, kuma ya rubuta rayuwar kowa a kididdige yake. Yawan numfashin da kowa zai yi ba zai canza ba. Yahdi man yasha'u bi rahmatihi.
Allah yana shiryar da wanda ya so da rahamarsa wa yudillu man yasha'u bi hikmatihi Allah yana batar da wanda ya so da hikimarsa duk wanda kaga ya shirya to wannan ba karfin shi bane ba dabaran shi bane bai shirya ba sai da yaddan Allah wanda kaga ya bace Allah ne ya batar da shi da hikimar shi qala Allah ta'ala Allah ya ce la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun shi Allah ba a tambayan shi akan abin da ya aikata a'a su bayi ake tambaya ba tambayan Allah don me ka batar da wani ko don me ka shiryar da wani saboda Allah baya yin abu babu hikima wa qala Allah ta'ala a wani waje Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar lalle kowane abu da ka gani Allah ya ce mun halicce shi da tsari da kaddara Allah ya tsara al'amarin wannan abu alqamar wa qala ta'ala wani waje Allah ya ce wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira ai Allah ne ya halicci dukkan komai sai ya kaddara shi kaddarawa a wani wajen Allah ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum babu wani abu da zai faru na musiba a ban ƙasa wala fi anfusikum ko kuma akan kawukanku illa fi kitabin face yana nan a rubuce a littafi min qabli an nabra'aha tun kafin mu halicci wannan abu yana nan a rubuce cewa hakan zai faru kafin a haifi kakanka da kakan babanka da kakan kakan kakanka komai yana rubuce cewa wani zai zo ya haifi wani ya haifi wani nan dan zai yi sarauta ko wani nan zai zama babban malami ko wani nan zai zama kaza ko wani nan zai yi kaza komai yana nan a rubuce وقال تعالى أو نوجه الله يتي فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام duk wanda Allah yake nufin ya shiryar da shi sai ya bude kirjin shi ya sanya mai kaunan musulunci wa man yurid an yudillahu wanda kuma Allah ya nufin ya batar da shi yaj'al sadrahu dayyiqan haraja sai ya sanya kirjin shi ya zamanto dayyiq wanda yake cike da kunci sai ya zama akwai tsanani bai iya fahimtar abin da ake faɗa wannan yake nuna cewa duka waɗannan ayyuka ne na Allah wa rawa ibn umara abdullahi dan umar ya riwayato anna jibril alayhi salam qala lin nabi malaika jibril ya faɗi ma annabi mal imanu hadithin nan hadithu jibril ba ni labari game da imani sai annabi ya jero arkanul iman guda shida an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli wal yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharrihi faqala jibril sadaqta in farada muslimun bi ikhrajihi ce kai imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni da ranar lahira kuma kai imani da kaddara alkhairinsa da sharrinsa malaika jibrilu ya ce ka faɗi gaskiya imam muslim ya keɓanta da fitar da wannan hadithi wa ƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya faɗa cikin wata riwaya ya ce amantu bil qadri khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi na yi imani da ƙaddara alkhairinsa da sharrinsa mai zaƙinsa da mai ɗacinsa wa min du'a'in nabi kaman kuskure ne ko sai ce du'aji ko wannan dalun din ya kamata ya zama alhamza ne kun ga wajen wa min du'a'i ba dalun bane alhamza ne yana daga cikin addu'an manzon Allah allazi allamahu al-hasana bin ali wanda ya koyar da al-hasan bin ali ya da'u bihi fi qunutil witri yana yin addu'a da shi a al-qunutu na witri yace waqini sharra ma qadait ya Allah ka kare ni daga sharrin abin da ka hukunta Allah yakan hukunta abu sai kuma ya zama wannan abun yana dauke da sharri kamar yadda Allah yakan hukunta abu sai abun ya zama yana dauke da alkhairi to sai mu dubi abin da malam ya rubuta kuma na sharhi ko shafi na 66 ko yace alqadar ko kun ga wajen min sifatillahi ta'ala yana daga cikin siffofin Allah madaukaki annahu al-fa'alu lima yurid Allah mai aikata abin da yake so ne kama qala ta'ala kamar yadda Allah ya faɗa inna rabbaka fa'alun lima yurid lallai ubangijinka mai aikata abin da yake so ne suratu hud aya na 107
fala yakhruju shay'un an iradatihi wa sultanihi, babu wani abu da yake fita daga nufin Allah da kuma mulkin Allah. Wala yasduru shay'un illa bi taqdirihi wa tadbirihi, babu wani abu kuma da yake faruwa ko ya fito face a bisa kaddarawan Allah da gudanarwan Allah. Biyadihi malakutu kulli samawati wal ard, mulkin dukkan sammai da ƙasa a hannun Allah take. Yahdi man yasha'u bi rahmatihi, Allah yana shiryar da wanda ya so da rahamarsa. Wa yudillu man yasha'u bi hikmatihi, yana batar da wanda ya so da hikimarsa. La yus'alu amma yaf'al, ba a tambayan shi game da abin da ya aikata. Li kamali hikmatihi wa sultanihi, saboda mai cikan hikimarsa da mulkinsa. Wa hum yus'aluna, su bayi su ake tambaya. Li'annahum marbubun, saboda su abun reno ne, ai Allah shine yake renon su. Mahkumun, kuma su ne za a yi musu hukunci saboda su ne bayi. Wal imanu bil qadri wajibun, yin imani da kaddara wajibi ne. Wa huwa ahadu arkanil imani sitta, ɗaya ne daga cikin rukunan imani guda shida. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah da yace al imanu, sai ya kawo hadisin an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi. Wajibi ne wannan, Imam Muslim ya ruwaito wannan, wa ghairuhu da waninsa. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yace amantu bil qadri khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi, ce nayi imani da kaddara alkhairinsa da sharrinsa, mai zaƙinsa da mai ɗacinsa. Idan Allah ya kaddara maka abin da kake so, yana da sauƙi ka yi imani cewa Allah ne ya kaddara maka. Amma idan Allah ya kaddaro abin da baka so, to wannan kuma in ba ka samu taimakon Allah ba, sai kuma ka sauka daga layi, sai ka fara tunanin akwai sanya hannun wani a ciki, akwai ƙin wani, ai saboda wani baya so shi yasa abun bai samu ba. Yawan mutane a babin kaddara, musamman in Allah ya jarabce su da musiba, imanin su yakan yi rauni, ba su iya haƙuri. Sai malam ya ce fal khairu wash sharru bi'tibari al-aqiba, ai alkhairi da sharrin ana lura ne da ƙarshe. Allah yana iya kaddara wani abu, ƙarshen shi kuma ya zama sharrin ne gare ka, ko ba haka bane? Ko ya kaddara maka wani abu, ƙarshen shi kuma ya zama mai alkhairi. Ƙarshen ne ke tabbatar da alkhairin abu ko sharrin abu. Wal halawatu wal muraratu bi'tibarihi waqtu isabatihi, da zaƙin da ɗacin abinda ake lura da shi shine lokacin faruwan shi, lokacin da abun ya same ka, ta yi ya same ka yi maka daɗi. Wani abu yana iya faruwa sai kaga ya faranta ma wasu kuma bai faranta musu ba. Yanzu ko policies na gwamnati, ko ba haka bane? Yanzu kaman gwamnatin nan, ai kaga policies ɗinta baya favoring wasu irin mutane da yawa, ko ba haka bane? Musamman ma mutane waɗanda suke da antecedent na zalunci da cuta. Amma da farko-farkon gwamnatin kenan, da farko-farko policies ɗinta da ya shafi harkan canji, ko ba haka bane, da suka mai da shi babban banki, policies ɗinta da ya shafi kulle boda, ko ba haka bane, saboda mu yi concentrating mu samar ma kanmu kayayyakin bukatu, policies ɗinta da ya shafi kaza, kaga baya favoring wasu. To haka ma idan Allah ya hukunta abu, zaka ga yayi ma wasu daɗi, sun ji daɗi, suna murna, suna darawa, wasu kuma zaka ga suna cikin tashin hankali. To duka sai mu yadda cewa wato wannan hukuncin Allah ne. Wa khairul qadri ma kana nafi'an, alkhairin kaddara shine abin da ya kasance mai amfani, ko ba haka bane? Wa sharruhu ma kana darran aw mu'dhiyan, sharrinsa kuma shine abin da ya kasance mai cutarwa
darran da mu'ziyan duka ma'anan shi guda ko abin da ya kasance mai cutarwa. wal khairu wash sharru huwa bin nisbati lil maqdur wa aqibatuhu. alkhairi da sharrin anan shine idan aka jingina shi zuwa ga abun da aka kaddara din, wa aqibatuhu da karshen abu. fa inna minhu ma yakunu khairan, daga cikin abin da Allah yake kaddarawa akwai abin da yake kasancewa alkhairi, ka da'at, kamar ayyukan da'a. Allah ya kaddara maka mun ga Allah ya kaddara mana zuwa masallacin nan ne a yau, ko ba haka bane? wanda Allah bai kaddara mishi ba zai zo ba. wanda ya tafi gidan giya shi ma Allah ya kaddara mishi zuwa gidan giya ne, ko ba haka bane? me yi Allah ya ga zuciyar shi babu kyau sai kaddara mishi zuwa gidan giya. wasihati da lafiya da muke da shi yasa muka iya zuwa nan, Allah ya kaddara mana lafiya. wani kuma Allah ya kaddara mishi ciwo, yanzu yana kwance a gadon asibiti ko yana kwance a gida yana wai, ko ba haka bane? kaga shi abinda Allah ya kaddara mishi ba ta da dadi. wal ghina da wadata, mun ga duka waɗannan abubuwan da Allah yake kaddarawa ne wanda sukan zama alkhairi ga mutum. wa minhu ma yakunu sharran, kuma akwai abin da yake zamantowa sharrin ne, kal ma'asi, kamar Allah ya kaddara maka sabon Allah. wal mard, kamar Allah ya kaddara maka ciwo. wal faqr, kamar Allah ya kaddara maka talauci. mun ga talauci masifa ne. amma bin nisbati li fi'lillahi, amma dangane da aikin Allah, aikin Allah ne ya kaddara maka alkhairi ko kuma ya kaddara maka mai kishiyansa. fala yuqalu innahu sharrun, cikin aikin Allah babu sharrin. kun fahimci wannan? cikin aikin Allah babu sharrin. liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda fadin manzon Allah fi du'a'il qunuti, addu'an al-qunut alladhi allamahu al-Hasan bin Ali, wanda ya koyar da dan shi al-Hasan bin Ali, da yake cewa waqini sharra ma qadait, ka kare ni daga sharrin abin da ka hukunta. fa adafa shar ila ma qadahu la ila qada'ihi, sai aka jingina sharrin zuwa ga abin da Allah ya hukunta ba ga hukuncin Allah ba. a hukuncin Allah babu sharrin, amma abin da Allah ya hukunta shine akwai sharrin a ciki. ku fahimci bambancin wannan? Allah yana ya kaddara maka abin da baka so, amma a wajen ka ne sharrin, amma a wajen Allah ba sharrin bane, saboda shi Allah ba a jingina masa sharrin. abinda Allah ya kaddara maka ya zame maka sharrin, sai Allah ya kaddara ma wani kuma sai ya zame mishi alkhairi. misali, kai baka sani ba, kai ne Allah ya kaddara maka rashin lafiya na kwana 3, kai a wajen ka rashin lafiya alkhairi ne ko sharrin? sharrin ne. amma alkhairin da rashin lafiyan zai jawo maka in return, da za a nuna maka sai ka ce Allah karo min rashin lafiya, domin ta yi da kana da lafiya ma kila sai ka je inda za ka shika, ko ba haka bane? sai wani musiba ya same ka, amma sai Allah ya jarabce ka da dan wani abu saboda yana so ya kubutar da kai daga wani babban musiba. ko kuma ba a kashe ka ba, Allah ya kaddara maka rashin samun wani abu saboda ya tsare imaninka. kila takara ka nema sai aka kada kai, kila mace ka nema da aure sai baka samu ba, wani ya aure ta. ta yi da ka aure ta, kila wutan jahannama za ta kai ka baka sani ba. kai sai ka dauka rasa ta sharrin ne, baka sani ba cewa akwai hikima cikin rasa ta. ai Allah yana son ka, shi yasa ya hana ka ita. kila kuma Allah zai baka wata wanda ta fita a gaba baka sani ba, ko ba haka bane? so babu sharrin cikin hukuncin da Allah ya yi, a'a sharrin yana cikin abin da Allah ya hukuntan ne. kun fahimci wannan maganar da kyau? ciwon zai iya zamantowa sharrin gare ka, amma babu sharrin cikin hukuncin Allah. ciwon ne shi abin da hukuncin ya shafa shine yake zamantowa sharrin. da fatan dai kun fahimci wannan kenan. yace wal imanu bil qadri la yatimmu illa bi arba'ati umur, imani da kaddara baya cika sai da al'amura guda 4. malamai sukan ce arkanul imani bil qadr, wato rukunan imani da kaddara. kamar yadda imani take da rukunai guda 6, aka samu imani da kaddara a ciki, to imani da kaddara tana da rukunai guda 4. mun yi wannan karatun a baya. arkanul iman 6, kowanne yana da rukunai. an tu'mina billahi, al-imanu billahi yana da rukunai guda 4, wa mala'ikatihi yana da rukunai guda 4, wa kutubihi yana da rukunai 4,
wa rusulihi yana da rukunai 4 haka wal yawmil akhir haka wa an tu'mina bil qadri shi yana da rukunai 4 kaga ba za ka san imanin ba sai ka san rukunin kowanne gaskiya. Kai aka tambaye ka imani da Allah zaka ce eh, to aka kawo mana rukunan imani da Allah, to nan kuma yanda za a samu matsala kenan. Menene imani da Allah ya kunsa? Da farko ka yadda cewa akwai Allah, al-imanu bi wujudihi kenan. Ai mun yi wannan karatun a baya, ba sai mun bata maka mu lokaci ba. Amma abin da zai faru a gaba in mun samu rayuwa, za mu sake ɗauko littafin usulul thalatha sharhin Uthaymin, ya kawo ilimi mai sauki wanda kowa yana da bukatan ya haddace domin amfanin kanshi. Za mu iya sawa mu yi karatu haka na nishadi. Mun sa akwai karatun nishadi wanda kaman ka san shi amma kawai zaka nishadantu ka yi bita haka. To a takaice wannan kenan. Yace rukunan imani da kaddara baya cika sai an samu rukunai 4. Al-awwal na farko al-imanu bi anna Allah alimu kulli ma yakunu. Imani da cewa Allah ya san duk abin da zai kasance jumlatan wa tafsilan, a dunkule kuma a rarrabe. Komai Allah ya sani, ko ba haka bane? Allah ya san yawan digon ruwa da za a yi a kowane damina, ya san kowa gaba ɗayan mu, Allah ya san mu a dunkule. Sannan kuma Allah ya san kowa rayuwar shi gaba ɗaya da abin da zai samu da abin da zai rasa da halayen shi da siffofin shi da makoman shi, komai Allah ya sani. A dunkule Allah ya sani, a rarrabe Allah ya sani. Misali yanzu aka tambaye ka duk mutanen da ke masallacin nan ka san su, da yi ka ce ka san kowa, ka san sunan shi, ka san gidansu, ka san halayen shi misali, ko ba haka bane? Kana iya faɗan haka. To amma duk da yawan da halittun Allah suke da shi, duk halittun gaba ɗaya da mutane da aljannu da mala'iku da halittun sama da na ƙasa, da masu tafiya da ƙafa 4 da masu tafiya da ƙafa 2 da masu ja da ciki, gaba ɗaya Allah ya san kowa, komai game da shi Allah ya sani. Sai kafa hujja ya ce wato bi ilmin sabiqin, kuma Allah ya sani ɗin da ilimi wanda ya riga ya gabata, ilimi ne wanda yake tun fil azal. Saboda faɗin Allah alam ta'lam, kai mai karatu baka sani ba, annallaha ya'lamu ma fis sama'i wal ard, cewa Allah ya san abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa. Inna zalika fi kitab, ai wannan yana cikin littafi. Inna zalika ala Allah yasir, ai wannan abu ne mai sauki a wajen Allah. So rukuni na farko shine ka yadda cewa Allah ya san komai a dunkule kuma ya san komai a rarrabe. Suratul Hajj. Athani, rukuni na biyu, anna Allah kataba fil lawhil mahfuz maqadira kulli shay'in, kuma Allah ya rubuta a lawhul mahfuz abinda zai faru game da komai Allah ya rubuta. Saboda faɗin Allah, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Illa fi kitabin, kitab anan lahul mahfuz. An gane ko? Littafin da ake magana kenan. Suratul Hadid. Yace ai nakhluqul khaliqa wa liqawlihi sallallahu alaihi wasallam. Ai qabla an nabra'aha, ai kafin mu halicci halittan kenan. Shine qabla an nabra'aha, kafin mu samar da halitta din. Abin da yake ƙara gwada cewa komai Allah ya rubuta a lauhul mahfuz, hadithin Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah qaddara maqadir al-khalq, Allah ya kaddara abin da ya shafi halittu duka qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana, kafin ya halicci sama da ƙasa da shekaru 50,000. 50,000 years kafin Allah ya halittar sama da ƙasa, Allah ya kaddara komai yana nan. Abu kaza zai faru, bayan shi kaza zai faru, bayan shi kaza zai faru. Shi yasa Allah ya ce ana gaya maka ne likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, saboda kada ku yi bakin ciki akan abin da kuka rasa, kada kuma ku yi alfahari akan abin da kuka samu. Abin da kuka samu ba ku aka yi, ba karfin ku bane. La haula wala quwwata illa billah. Babu wani mutum da yake da karfi ko dabara da zai sama maka kanshi wani abu. In ilimi ne kake da shi baka akai, in arziki ne baka akai, in lafiya ne ba wani abu da ka iya ba kanka, ba abin da kake iya ma kanka. Komai da ka ga kanka da shi baka akai, kuma an kaddara zaka samu ne, don haka kada kai alfahari. Abinda kuma kaga ka rasa, shi yasa wani yake cewa ina mamakin mutumin da yake bakin cikin rasa wani abu, mutumin da ya yarda da kaddara kuma yana bakin cikin rasa wani abu.
mun ga akwai kaman tanakudi. Ka fasancewa Allah ya rubuta ba za ka samu ba, to ya kake wahalar da kanka har ka samu hawan jini saboda ka rasa? Allah ya rubuta ba za ka samu ba. In duniya duka gatanka ne, wallahi tallahi ba su isa su baka ba. Babu wanda ya isa ka samu, saboda Allah da ya halicce ka ya halicci ko ya rubuta ba za ka samu ba. Wannan rukuni na nawa kenan? Cewa Allah ya rubuta komai a lahul mahfuz ko? Shekaru nawa? 50,000 kafin Allah ya halicci sama da ƙasa, komai yana rubuce. الثالث نأكو أنه لا يكون شيء في السماوات والأرض إلا بإرادة الله. باب وانا أبو ديكي كسن شيوا السما دا كسا سيد نفين الله، سيد سن الله ومشيئته دا نفين شي. الدائرة بين الرحمة والحكمة، wanda son Allah nan yana kai kawo tsakanin jin kai na Allah da hikimar Allah. Don haka duk abin da Allah yi ba a cin gyaran Allah. Ya hadi man yasha'u bi rahmatihi, yana shiryar da wanda ya so da rahamarsa, wa yudillu man yasha'u bi hikmatihi, yana batar da wanda ya so da hikimarsa. La yus'alu amma yaf'al, ba a tambayan Allah abin da ya aikata, li kamali hikmatihi wa sultanihi, saboda cika na hikimarsa da ikonsa. Wa hum yus'aluna, su bayi ake tambayan su. Wa ma waqa'a min zalika fa innahu mutabiqun li ilmihi sabiq. Duk abun da kaga ya faru na abun nan da Allah ya rubuta, to wannan abun yana bin ilimin Allah ne wanda ya riga ya gabata cewa zai faru. Wali ma katabahu fil lawhil mahfuz, kuma yana tare ne da abun da Allah ya rubuta cikin lawhul mahfuz. Li qawlihi ta'ala, saboda fadin shi da yace inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Ai kowane abu mun wato kulla shay'in khalaqnahu mun halicce shi a bisa kaddara cewa zai faru ko ba zai faru ba. Da fadin Allah wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, cewa ko mai muke ko daidai muke tafiya? Daidai ne ko? Yawa jamil. Wanda Allah ya nufin ya shiryar da shi sai ya sanya mishi son musulunci a cikin kirjin shi, wanda Allah ya nufin ya batar da shi kuma sai ya kunta ta zuciyar shi da tsanani, ba zai gane Allah ba. Fa athbata wuqu'ul hidayah wad dalal bi iradatihi. A wannan ayan na suratul an'am sai Allah ya tabbatar da aukuwan shiriya da bata da son Allah, da nufin Allah, ko ba haka bane? In kaga wani ya shiriyu ne da nufin Allah, in kaga wani ya bata ne da nufin Allah. Bi iradatihi haka yace, ko akwai ƙari? Bi iradatihi, jamil. Arabi'u, rukuni na hudu, anna kulla shay'in fis samawati wal ardi makhluqun lillahi ta'ala, la khaliqa ghayrahu wala rabban siwahu. Duk kuma wani abu da ka gani a sammai ko a ƙasa, to halittan Allah ne. Babu wani mai halitta banda Allah, babu wani ubangiji mai reno ga bayi banda Allah. Allah ne ya halicci bayi, kuma shine ya halicci ayyukan da suke aikatawa, ko kyakkyawa ko mummuna. Wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Allah ne ya halicce ku da ayyukanku. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Ai ya halicci kowane abu sai ya kaddara shi kaddarawa. Wa qala ala lisani Ibrahim, Allah ya faɗa akan harshen Annabi Ibrahim a cikin suratul Saffat, yace wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Ai Allah ne ya halicce ku da ayyukanku. To wannan ƙarshen abin da muka karanta kenan, sai kuma ƙarin karatu inda za mu tashi daga wala naj'alu qada Allahi wa qadarahu. Na'am, ban gane ba. Abin da yake nunawa shine yana daga cikin rukunan imani da kaddara. Duk abin da bayin da abin da za su aikata duk halittan Allah ne. Ka fahimci wannan? Ai babu wani wanda ba Allah bane ya halicce shi. Da bawan da abin da zai aikata duka halittan Allah ne. Allah ne ya halicce ka, ya halicci aikinka. Duka wannan yana daga cikin imani da kaddara. Tunda kaddaran ai ya shafi halittu ne, ko ba haka bane? Kun ga wala naj'alu qada Allahi wa qadarahu, ba ku gani ba? Shafi na 69 mana. Zamu dawo magana Ibn Qudama kuma kenan. Mun gama sharhin Uthaymin na abin da muka karanta.
yau bacci kuke yi kenan yawa wala naj'alu qada Allahi wa qadarahu hujjatan lana fi tarki awamirihi wajtinabi nawahihi ba za mu sanya hukuncin Allah ba da kaddaran Allah ya zame mana hujja wajen barin umarnin Allah ko kuma nesantan hanin Allah. Bai yi wa Allah ya umarni ka ce Allah bai kaddara mun zan aikata ba ne, ce Allah bai kaddara mun zan yi sallah ba, a wannan bai halatta ka faɗa haka ba. Ko ka yi sabon Allah ka ce Allah ne ya kaddara mun zan yi, baya halatta mutum ya yi haka. Bal yajibu an nu'mina, wajibi ne mu yi imani wa na'lama mu sani cewa kuna tafiya anna lillahi al-hujjata alaina, ai Allah yana da hujja akan mu bi inzalil kutubi wa ba'thatir rusul, na saukar da littattafai da aiko mana da manzanni. Allah ya riga ya yanke mana wani hanzari. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce li alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul rusulan mubashirin wa munzirin, ko ai Allah ya turo manzanni masu bushara suna gargadi. Li alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatan, domin kada wani hujja ya kasance ga bayi ba'da ar-rusul, bayan an turo manzanni. Kar ka tashi gaban Allah a tambaye ka me hana ka yin addini, ka kawo wani dalili, ba ka da wani dalili da za ka kawo. Ai ko manzannin ya riga ya yanke duk wani hanzari. Wa na'lamu, kuma mu sani cewa anna Allah subhanahu, lalle Allah madaukaki, ma amara wa naha illa al-mustadi'a lil fi'li wat tarki, duk abinda Allah ya umurni ko ya hana bai yi haka ba sai abinda ya san za iya aikatawa kuma za iya bari. Duk abinda Allah ya ce ka iya barin shan giya, zaka iya barin zina, duk zaka iya bari. In ka ce daga yau ba zan sake ƙarya ba, zaka iya barin ƙarya. Zaka dai sha wahala ne a rayuwarmu na yau, ko ba haka bane? In ka ce kai gaskiya zaka yi, ba cuwa-cuwa, ba ha'inci, ba hali irin na APC, ko? Masu saba alkawari kenan, ko? Ba hali irin na MPDP, su ma kenan, ko? Na ga wasu kuma sun bata rai. To ba ƙarya dai, amma APC suna gaskiya, ko? Suna kwatantawa. To da su da PDP wanne fi? Duk dan juma ne da dan jumai, ko? Amma an yi APC nan ba su fi ba kuwa. Ai dan dama dama su, ko? Tunda kamar na lura akwai APC a nan. To Allah ka shiryar da mu. In ka ce daga yau duk wani hali mummuna za ka bar shi, wallahi za ka iya, Allah zai taimake ka, ko ba haka ba ne? Wa annahu lam yujbaru ahadan ala ma'siyatin, saboda Allah baya tilasta wani akan sabon Allah. Kamar mutum yayi sabo ya ce Allah ne tilasta shi yayi, Allah bai tilasta wani akan sabon Allah. Wala darrahu ila tarki da'atin, haka karatun yake. Kuma baya matsa ma wani ya takura shi akan barin da'a. Kana so ka bi Allah, amma Allah ya takura ka ya hana ka da'a. Allah baya yin haka. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ai Allah baya kallafa wa rai face abin da za ta iya. Duk abin da ka gance kai, to Allah ya san zaka iya, sai yasa ya saka. Wa qala Allah ta'ala, a wani waje Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu, ku bi Allah gwargwadon iyawanku. Kowa yayi iya karfin shi. Wani zai iya zaunawa yayi ta zikiri, yayi awa ɗaya yana ambaton Allah, wani kuma yayi minti 30 iyawan shi kenan, wani yayi minti 10 iyawan shi kenan, wani minti 5. So kowa yayi gwargwadon karfin shi. Wa qala ta'ala, a wani waje Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, ai a yau za a saka ma kowace rai da abin da ta aikata. La zulmal yawma, a yau kan babu zalunci, ranar alkiyama babu zalunci. Fadalla ala anna lil abdi fi'lan wa kasban yujza ala hasanihi bithawab wa ala sayyi'ihi bil iqab. Sai wannan yake nuna cewa bawa yana da aiki wa kasban, ai aikin da ka aikata kasabinka ne, kai ne ka yi shi. Yujza
wanda za a yi masa sakayya ala hasanihi bithawab, kyakkyawa za a yi masa sakayya da lada, wa ala sayyihi bil iqab, mummunan kuma za a yi masa sakayya da uquba, wa huwa waqi'un bi qada'illahi wa qadarihi, wanda duka wannan abun zai auku ne a bisa hukuncin Allah da kaddaran Allah. To ƙarshen maganar Ibn Qudama kenan. To sai mu dawo kuma sai mu ɗauki sharhin insha Allah. Al-qadaru laysa hujjatan lil asi ala fi'il al-ma'siyah. Kaddara baya zamantowa hujja ga mai sabon Allah akan aikata sabo. Kai sabo a tambaye maka magana ka ce haka Allah ya kaddara mu. Wannan aqida ne mummuna, aqida ne na wasu mutane wanda suke ba su da aqida mai kyau. Saboda asalin wannan babi raddi ne ga nau'in mutane iri biyu wanda zamu yi magana akan su. Waɗanda suka ce ba kaddara gaba daya. Kun fahimta ko? Su ba wani kaddara. Abinda za ka yi zuwa an jima ma Allah bai sani ba. Duk abinda kai ne kai. Da kuma wanda sun yadda akwai kaddaran amma sai suka zurfafa. Su a aqidansu duk abinda kai ai za mu ce Allah ne ya kaddara maka. To tunda Allah ne ya kaddara maka a wajensu, ai Allah ne ya sa kai, don haka bai kamata ya kama ka da laifi. Ban ya kama ka da laifi ya cuce ka. In ka sha giya shayar da kai aka yi. In kai zina sa ka aka yi kai zina. Shi yasa wannan aqidan yana da muni kwarai da gaske. Karatun shi ma an mutum zai wuce ya ji ana yi, in bai da adalci kawai zai zalunce mu ne kawai. Kamar ba ku fahimce ni ba. Shi kawai ba abin da ya ji sai wannan wanda muke faɗa. Ka sha giya ce Allah ne ya sa ka sha. Misali yanzu da ka taso daga gida kana da nufin zuwa nan, a cikin zuciyanka ba nan kake son zuwa ba, sai ka zo sai ka faka mashin sai ka shigo ka zauna. Wa ya zo da kai nan? Allah ne ya zo da kai. Wanda ya tashi ya je shan wiwi ko shan giya ko gidan karuwai yanzu, da ikon wa ya je? Wa ya kai shi can? Amma kuma aqidan ahlus sunna shine, kun ga rikice wanda yake ciki ko? Ai duk abin da kai Allah ne ya sa kai. To amma kuma Allah ya baka zabi. Kuna fahimta? Kana da zabi na kai kirki ko kai sharri. To zabin kan nan anan ne ake bambanta. Kai ne ka zabi ka lalace. Mu dai karatun za ku fi ganewa. Domin batattun haka suke batar da mutane. Wai wani ya ce to da Allah ma bai so a saba mishi, me yasa ya halicci Iblis? To kaga duka waɗannan abubuwa da suke kawowa kenan su gwara kan mutane. Ai tun da Allah ya halicci Iblis wanda yake zayyana ma mutane sabon Allah, ai yana son sabon kenan. To shi kuma Allah yana da hikima, bai yin abu babu hikima. Allah ya halicci Iblis da hikima. Ko ba haka bane? Ya jarabci bayi akan ayyukan sabo da hikima, wanda kuma ba a tambayin shi, kuma baya yin zalunci subhanahu wataala. Amma mu yi karatu insha Allah za ku gane. Yanzu dai kun fahimci wannan ko? Ina ne muke? Af'alul ibad, af'alul abdi ko? Na'am. Yace af'alul abdi, ayyukan da bawa yake yi, kulluha dukkaninsa, min ta'atin wa ma'asi, kulluha makhluqatun lillahi kama sabaka. Dukkanin waɗannan ayyukan da ayyukan kirki da ayyukan banza, ai halittan Allah ne kamar yadda bayani ya gabata a baya. Mun gane wannan. Allah ne halicce ka, ya halicci aikinka. Walakin laysa dhalika hujjatun lil asi ala fi'lil ma'asiya. Kasancewan Allah ne halicce ka, ya halicci aikinka, wannan bai zama hujja ba ga mai sabon Allah kan aikin sabon shi. Kai sabon Allah ka ce haka Allah ya kaddara maka, wannan ba hujja bane. Allah ne ya kaddara mu, wannan kuskure ne. Wadhalika li adillatin kathiratin minha. Wannan magana saboda dalilai da yawa. Daga cikin dalilan yace anna Allah adafa amalul abd ilayhi waja'alahu kasaban lahu faqala al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Shi Allah
ya jingina aikin bawa ga shi bawa din, ko ba haka bane? In kai aikin kirki ana jingina aikin ne zuwa gare ka, in kai aiki mummuna ma ana jingina maka, saboda ai aikinka ne, kasabinka ne. Shi yasa Allah ya ce a yau za a saka ma kowa da kasabin shi. Kasabin shi shine aikin shi. Na'am? Ya ba rabo ba, aikinka dai da kai shine kasabi, shine abinda malamai Hausa sukan ce abinda ka tsirfinta. Kamar wannan Hausan ya dan shiga ciki ko? Abinda ka tsirfinta ka aikata ma kanka, kasabinka kenan ai. Ba Hausawa ne anan? Maganan dai kenan. Kasabi shine abinda ka aikata. Yace walau lam yakul lahu ikhtiyarun fil fi'li, da bawa ba shi da zabi cikin aikin shi, wa qudratun alaihi, ba shi da ikon aikata aikin, ma nusiba ilaihi, ba za jingina mishi ba. Ai wanda ya zina yana son yin zinan, kuma yana da da ƙarfin shi ya amfani ya zina, ko ba ku gane ba? Da ninyan shi da ƙarfin shi ya amfani ya zina, don haka shi yasa aka jingina mishi. Anna Allah amara al-abda wa nahahu, Allah ya umurci bawa kuma ya hane shi. Walam yukallifuhu illa ma yastadi'u, Allah bai dora mishi ba sai abin da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa al-baqara. Wani waje Allah ya ce fattaqullaha at-taghabun. Walau kana majburan ala al-amali, da tilasta ma bawa akai akan aikin da yayi, ma kana mustadi'an ala al-fi'li aw al-kaffi, ai da ba zai zama yana da ikon aikatawa ba ko kuma kamewa daga barin wannan aikin. Li'anna al-majbura la yastadi'u at-takhallus, saboda shi wanda aka tilasta mishi akan aikata wani abu ai bai da iko ya bar wannan abu. Kuna ganewa? Yanzu kaman kai ne wani ya tsaya da bindiga ya ce in baka sha giya ba zai harbe ka, kuma kana son ranka, me zai faru? Na? Sai za ka sha, ba sai ka sha ba, za ka sha. Wani da zuciya ba zai sha ba, sai dai ya kuma ce je lahira wallahi. Wani ba zai yi ba. Kama abin da ake yanzu, sai wasu 'yan ta'adda su zo gidanka sai su ce ka kwanta da 'yarka, in ba ka ba za su kashe ka. Kaga abin ya muni kwarai da gaske. Wani ba zai yadda ya kwanta da 'yar shi ba, kawai zai kalmar shahada ya ce ku harbe ni. Allah karka nuna mana irin wannan musiba. Ko kuma su zo gidanka, wani abu da suke har suna ma faɗa, suna son ka mutu da baƙin ciki. Don haka duk abin da zai sa zuciyanka zai yi kamar zai fashe sai ka gani kafin harbe ka. Daga ciki in sun kai 10 gaba ɗaya sai sun kwanta da matanka, kana gani kuma babu abin da za ka iya yi, sai ka gama ganin wannan kuma harbe ka aka. Ka mutu da murna ko da baƙin ciki? Baƙin ciki wanda bai misaltuwa. Allah ta'ala ka shiryar da jama'anmu. Kuma wallahi musulmai suke yin wannan. Domin matsalolin kidnapping da banditry wannan mulkin Buhari nan a arewa ne ake. Tare da naji turji yana wasu maganganu cewa ai koya musu akai. Ko ba haka bane? Cewa ba fulatani na ruwan shi da wannan, an koya mishi ne. Allah ka shiryar da jama'anmu. Amma ana cikin musiba kwarai. To mu dawo. Yace saboda wanda aka tilasta shi abu ai bai iya kin yin wannan abu, la yastadi'u at-takhallus. Ko hujja na biyu kenan. Hujja na uku, anna kullu wahidin ya'lamu al-farq bayna al-amal al-ikhtiyari wal ijbari. Kowane mutum ya san bambanci tsakanin aikin da ka aikata da zaɓinka da aikin da aka tilasta ka kai. Ba haka bane ba? Wa anna al-awwal yastadi'u at-takhallus minhu. Na farko ikhtiyari, ai kana iya bari, zaɓinka ne, ko ba haka bane? Zaɓinka ne ka bari ko kai. Amma shi ijibari ba ka da zaɓi, tilasta ka aka yi. Shi yasa aikin da aka tilasta ka kai Allah ba zai kama ka da laifi ba, ko ba haka bane?
inna allaha wada'a li an ummati al-khata' wan nisyan wa mastukrihu alayhi, cikin hadisin manzon Allah. Abinda aka tilasta suka yi ba su da laifi, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Wanda aka tilasta shi ya faɗi wani magana na kafirci ko yayi kafirci, zuciyar shi na cike da imani, wannan bai zama kafiri ba, yayi ne saboda ya kubuta da ran shi. Hujja na hudu da yake nuna cewa ba za ka kafa hujja da kaddara akan sabo ba, ka ce ai wato da ka saba ma Allah ai kaddara maka aka yi, ba za ka yi wannan ba. Yace annal asi qabla an yuqdama alal ma'asiya, shi mai sabo kafin ya gabata akan wannan aikin sabon, la yadri ma qaddara lahu, ai bai san me Allah ya kaddara mishi ba. Da kace Allah ya kaddara maka, Allah ya gaya maka haka, ya kaddara maka kai, Allah ya kaddara maka cewa wuta zaka shiga, wa ya gaya maka haka? Ai baka san wannan ba. Kai zaka aikata sabo, ka ce Allah ya kaddara maka zaka aikata sabo, ai kaga akwai wannan ma kaman wargi da Allah ne. Ba inda Allah ya gaya maka cewa shine ya kaddara maka wannan, saboda baka sa abin da Allah ya kaddara maka ba. Ba haka bane ba? Ko kuma ba ku gane bane? Wa huwa bistita'ati an yaf'ala aw yatruka. Kaga bawa kafin ya aikata yana da dama ya aikata ko kuma ya bari. Fa kaifa yasluku at-tariqul khata'i, ya zai dauki tafarkin kuskure, wa yahtajju bil qadri al majhul, kuma ya rika kafa hujja da kaddaran da shi bai san me aka kaddara mishi ba. Alaysa min al ahra an yasluka at-tariqus sahih, ashe bai fi dacewa ba gare shi ya dauki tafarki mai kyau, wa yaqulu hadha ma qaddara li, yace Allah ya kaddara mun zan yi aikin kirki ne, ko ba haka bane? Kana da zabi, ko dai ka zo makaranta wajen karatun littafin nan, ko ka je kallon kwallo, ko ka je aikin banza. To ashe bai fi dacewa ba ka ce kai ni makaranta zan zo, ko ba haka bane? Da za ka je wajen aikin banza kuma ka ce Allah ya kaddara maka zuwa wajen aikin banza. Mun yi karatu ya kai kaman shekara 8 a nan, ba zan mance ba, a yadda wajen kujera, kan kujeran nan, ba yana nufin wannan kujeran ba, amma a makarantar nan ba zan mance ba, kaman 2000 and kaman ko 14 ne ko wani abu haka, sai muka yi wani bayani wanda nake son kawo shi yanzu. Akwai littafin yana nan a gida, sharhin aqidatul wasidiyya. Uthaymin ya kawo wani misali mai kyau da ya dace da wannan. Yace ai wasu suna kafa hujja da hadithin da Annabi Musa ya jayayya da Annabi Adam. Annabi Musa ya bukaci ya ga Adam, ya roki Allah ya nuna mishi Adamu. Ya ganshi ya tambaye shi, kai ne Adamu? Ya ce kai ne Allah ya halitta da hannun shi? Ya ce kai ne mutum na farko uban kowa? Ya ce kai ne Allah ya baka aljanna? Kai ne ya maka kaza? Don me kaci itaciyar da Allah ya hana ka ci? Sannan Musa akwai zafi alayhi salam, ko it's a challenge. Sai annabi Adamu ya ce mishi, kai ne Musa annabin bani Isra'ila? Ya ce kai ne Allah ya magana da kai da Allah? Ya ce kai ne Allah ya maka kaza da kaza? Ya baka aya kaza da kaza? Ya ce don me kake kalubalanta na kan abin da Allah ya kaddara mun zan yi? Wannan hujja ne ko ba hujja bace? Hujja ce. To amma ba hujja bace. Dalili shine ka iya kafa hujja da kaddara bayan ka tuba, amma kana kan tsula tsiya ka ce Allah ne ya kaddara maka wannan, haram. Ga ka da kwalban giya a hannu ka ce Allah ne ya kaddara mun yau zan sha giya, to wannan ba za ka kafa hujja da kaddara ba. Amma da kai tsiyan, kai retire, kai dan iska ne da, amma retire dan iska ne, alhamdulillah. Amma ce mutum retire dan iska akwai matsala fa. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Magana yayi tsauri gaskiya. To amma kuma ai babu komai. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika ai yawan iskancin da kai ma yawan ladan da zaka samu wallahi. Saboda karka ji komai. Inda kai tsiyan ka tsula tsiyan sosai, da ka dawo ka tuba duk zunubin tsiyan da ka tsula za a yi converting din shi ne automatically ya zama lada. Wannan yana daga cikin tafsirin aya. Haka Ibnul Qayyim ya ce. Allah ka shiryar da mu. Mu dawo kan wancan magana. Mun gama da maganan Musa da Adamu ko? Yawwa. Sai malamai suka ce ya halatta ka iya kafa hujja da kaddara bayan ka tuba. Sai Uthaymin ya kawo wani misali simple.
kai ne za ka yi tafiya sai kai tambaya game da hanyar da za ka bi, aka ce maka wannan hanyar lafiya lau, hanya sambai ba komai, amma wannan hanyar akwai kwane-kwane da yawa, ana haɗari a ciki, kuma akwai barayi, kuma akwai kaza, kuma akwai kaza. Yanzu anan kana da zaɓi ko ba ka da zaɓi? Kana da zaɓi. Sai kai shahadan kuda, sai ka ce bari dai ka bi wannan hanyar da aka ce maka akwai barayi din, da wahala wata rana ba za a yi fashi a ciki ba. Sai ka je ka bi, yan fashi suka kame ka, suka kwace komai, suka yi maka bugu. Sai ka dawo ka ce yau Allah ya kaddara za a yi mun fashi. Kana da hankali? Kai kana so ya maka fashi ko baka so? Saboda an gaya maka hanyar nan ba shi da kyau, kuma ka ce za ka bi, kuma kana da hankali. Mutum ne ya bi steps, ya hau sama, kamar gidan sama hawa 12, ko ya bi lifta sai da ya hau last floor, wajen saukowa kuma ya ce shi ba zai sauko ta lifta ba, zai duro ne. Ce haka ba kyau ba, za ka mutu ba. Ya ce in Allah ya kaddara ba zan mutu ba, abin da zai same ni. Ba kaddara ba ce ake magana a kai. In Allah ya kaddara zan rayu, mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi, ba ka suka ce ba, sai ya gani. Ya ce in Allah ya kaddara zan sha, wallahi zan sha, ku bari kawai in duro. Inda ina kusa kawai dama ina yawo da likafani na a mota, sai in fara kiran masu wankan gawa, ce ina masu son yin practical ko ba ka bari. Kasa wani ya koyi wankan gawa bai taɓa practical ba, yana jiran a mutu ya yi practical. Sai mu nemo su masu zaƙin wankan gawa, su je su yi practical. To a takaice dai mun fahimci wannan clearly. A duniyance ma haka abun yake, bai yiwuwa a ce maka ga bata ga shiriya kuma ka bi batan ka ce Allah ya kaddara maka, bai yiwuwa. Abu na biyar, anna Allah akhbara annahu arsala ar-rusul liqada'i al-hujja. Allah ya labarta mana cewa ya aiko manzanni ne domin ya yanke mana hujja. Yace li Allah yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Walau kana al-qadar hujjatan lil-asi ay lam tanqati bi irsali ar-rusul. Idan da kaddara zai zamanto hujja ga mai sabo, ai da uzurin shi ba zai yanke ba a gaban Allah bayan aiko manzanni. At-tawfiqu baina kaunu fi'il al-abdi makhluqan lillahi wa kaunihi kasaban lil fa'il. Ya za yi a daidaita tsakanin cewa ai aikin da bawa yayi kaddaran Allah ne kuma kasabin shi ne. Arafta mimma sabaka, ka sani a karatun baya, anna fi'il al-abdi makhluqan lillahi, duk abinda bawa ya aikata halittan wane ne? Halittan Allah ne. Wa annahu kasabun lil abdi, kuma kasabin bawa ne, aikin shi ne. Yujazi alaihi, Allah zai saka mishi alhasan bi ahsanin, kyakkyawa da mafi kyawu, wasayyi bi mithlihi, mummuna za a saka mishi kwatankwacin mummunan shi. Fa kaifa nuwaffiqu bainahuma, ya zamu yi mu samu balance ko? Ya za a yi balance tsakanin wannan da wannan, mu daidaita. At-tawfiqu bainahuma anna wajaha kauna fi'il al-abdi makhluqan lillahi ta'ala amrani. Ta fuskan da zamu fahimci cewa kasancewan aikin bawa halittan Allah ne, akwai fuskoki guda biyu. Al-awwal, fuska na farko, anna fi'il al-abdi min sifatihi, ai aikin bawa yana daga cikin siffofin shi. Wal abdu wa sifatuhu makhluqan lillahi ta'ala, da shi bawan da siffofin shi duka halittan wane ne? Halittan Allah ne. Athani, na biyu, anna fi'il al-abdi sadiran an iradatin qalbiyya. Nan akwai kuskure a wannan nuskar, sai ya ce wai qalbiyya ya kamata ya zama, ya'un din nan ba'un ya kamata ya zama, ya kamata ya'un din ya zo bayan ba'un ne. Kun fahimci karatun? Kuskure ne ya kai anan. Ai sadirun an iradatin qalbiyyatin, qalbiyya wa qudratin badaniyya, ai wannan ya samu ne sakamakon nufin bawa, shi haka bawa ya nufi a zuciyar shi, da kuma ikon da yake da shi na ƙarfi a jiki kafin yayi wannan sabon. Walaulahuma, ba domin ya nufaci sabon kuma yana da ikon yayi ba, lam yakun fa'ala, da bai aikata ba. Kun fahimci wannan? Wallazi khalaqa hadhihi al-irada wal qudra huwa Allah ta'ala. Amma wanda ya halicci wannan nufin nashi da kuma ikon da ya samu yin aikin shine Allah. Amma ikon da zaɓin an bashi, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Wa khaliqus sabab khaliqul musabbib.
wanda ya halicci sababi shine ya halicci abin da sababin yake samuwa da shi. Misali, cin abinci sababin ƙoshi ne, shi kuma samun ƙoshin shine abin da sababin ya samar. Kamar yadda shan magani sababin samun lafiya ne, mun ga shan magani sababi, samun lafiyan kuma shine abin da shan maganin ya samar. Kun gane karatu? Yawwa. Ai abin da Allah ya halitta shine Allah ya halicci nufinka da kuma ikon da kai. Allah ne ya halicci wannan, amma aikin da kai kuma kai aikinka ne. Ko ba ku gane ba? Yawwa. Yace wa khaliqus sabab khaliqul musabbab, wanda ya halicci sababi shine ya halicci abin da sababin yake samuwa da shi. Fa nisbatu fi'lil abdi ila khalqillahi, jingina aikin Allah, aikin bawa zuwa ga halittan Allah, lahu nisbatun musabbib ila sabab, kaman jingina abin da sababi ya samar ne zuwa ga sababin. Kaman jingina koshi ne zuwa ga cin abinci, ko jingina samun sauki zuwa ga me? Zuwa ga shan magani mana. La nisbatun mubashara, ai ba jingina ba bane na kai tsaye. Shi shan magani shi bai iya kawo sauki, ko ba haka bane? A shi sababin samun sauki ne. Kamar yadda shi cin abinci bai iya kawo koshi, a shi sababin koshi ne. Li'anna al-mubashir haqiqatun huwa al-abdu, shi wanda yayi mubashara kai tsaye shine bawa. Falidhalika nusiba al-fi'lu ilayhi, shi saka jingina mishi aikin kasaban wa tahsilan, aikin shi ne kuma shine ya aikata. Wa nusiba ila Allah khalqan wa taqdiran, sai ka jingina ma Allah halitta da kaddarawa. Falikullin minan nisbataini i'tibarun, kowanne daga cikin jinginawa biyun nan yana da abun lura. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Da fatan mun warware duka wannan shubuhan baki daya. To al-mukhalifuna lil haqqi fil qada'i wal qadari war radd alaihim, duka wannan maganan kusan alhamdulillah ni da ku ba mu da sabani akai. Amma su wane ne suka saba akan wannan aqidan hukuncin Allah da kaddaran Allah, kuma menene raddin da malamai suka yi musu? Al-mukhalifuna lil haqqi fil qada'i wal qadari da'ifatani, ai wadanda suka saba kungiyoyi ne guda biyu. Ad-da'ifatul ula al-jabariyya, bangaren farko jabariyya, yaquluna su a aqidan su mummuna suna cewa al-abdu majburun, shi bawa tilasta shi ake ala fi'ilihi akan aikin shi, walaysa lahu ikhtiyarun fi zalika, duk abin da bawa yayi ko mummuna ko kyakkyawa bai da zabi. In ya sha giya shayar da shi akai, in yayi zina ma sa shi akai, in yayi sata ma sa shi akai, kamar yadda suke faɗin wannan mummunar magana wanda ko kare ma ba zai ci ta ba. Wannan ruddu alaihim bi amrayni, muna yi musu raddi da al'amura guda biyu. Na farko, anna Allah adafa amalul insani ilaihi, Allah ya jingina aikin mutum zuwa gare shi. Waja'alahu kasaban lahu, ya sanya shi ya zama kasabin shi ne, aikin shi ne. Ay yu'aqibu, ana yi mishi uquba, wa yuthabu bihasbihi, gwargwadon aikin shi. Walau kana majburan alaihi, da tilasta shi ake akan aikin, ma sahha nisbatuhu ilaihi, da ba zai inganta ba a jingina mishi aikin. Wala kana iqabuhu alaihi zulman, da zai zama idan aka yi mishi uquba an zalunce shi kenan, da maganar su zai zama daidai kenan. Amma tun da kasabin shi ne, kaga wato za a iya mishi uquba akai. To in ma wannan magana nasu ya zama to daidai, ai rayuwa gaba ɗaya za ta rushe, ko ba haka bane? Ko makaranta ma bai da amfani a je makaranta, bai da amfani a yi karatu. Saboda yanzu ko karatun nan da muke yi, sai muka ce to ai jarabawa, sai wasu suka faɗi, sai a ce malamin ne ya faɗar da su. Akwai adalci anan? Malamin fa da yake bayani ya ce ku saurara ku ji, kowa ya zama attention, yana da attention, ko ba haka bane? Yayi bayani kuma ya ce in kuka je gida ku yi bita. To da wasu suka je gidan sai suka yi wurgi da littafin, suka ƙi bitan. Ta yi ma ana karatun wani ma bai makarantar gaba ɗaya, sai ya zo ya jarabawa ya faɗi, sai aka ce malamin ne ya faɗi da shi. Akwai adalci anan? Ai yana da zaɓin ya zo makaranta ko ya ƙi zuwa. Ko kuma clearly malamin ya ba da instruction, ya ce ku yi bayani game da kaza, shi wani sai ajiye tambayin malamin,
sai ya kirkiro nashi tambayan ya cika booklet guda 3 gaba daya ta rubutu sai aka yi malami ya ce ba abinda na tambaye ka ba kenan sai sa jan bayaro ya kakkashi sai sa shi ya faɗi shi kuma ya zo ce ai malamin ya zalunce shi da shi da malami wai azzalumi shi ne ya zalunci to haka ma Allah ba zai zalunci kowa ba sai dai mutum ya zalunci kanshi na biyu anna kulla wahidin ya'rifu al-farqu bayna al-fi'li al-ikhtiyari wa-ad-dirari kowa ya san bambanci tsakanin aiki da mutum yake da zabi da aikin da aka tilasta shi fil haqiqa wal hukmi da hukunci falaw itada shakhsun ala akhar da wani zai ta'addanci ga wani wadda annahu majburun ala zalika sai yayi da'awan cewa an tilasta shi ne akan haka bi qada'illahi wa qadarihi da zartarwan Allah da kaddaran Allah la'adda zalika safahan da zamu kirga haka cikin wauta da dolanci mukhalifan lil ma'lumi bid darura wanda ya saba wa abinda kowa ya sani a darura a takeice wannan mazhaba ko aqida na jabariya ya tashi daga aiki saboda su a wajen su in Allah yayi ukuba ga wani ya zalunce shi kaga wannan maganar ma ba za ta faɗu ba to sai kuma su yan qadariya wanda suka ce babu kaddara at-taifatu thaniya al-qadariyya yaquluna al-abdu mustaqillun bi amalihi laysa lillahi fihi iradatun wala qudratin wala khalqin suka ce babu ruwan Allah da aikin bawa shi bawa is entitled to aikin shi gaba daya kun gane ko babu wani nufin Allah ko kaddaran Allah ko halittan Allah cewa ba Allah bane ya halicci aikin bawa kuma abinda bawa zai yi wai Allah ma bai sani ba in ji su cewa abinda zaka yi zuwa anjima Allah ba ruwan shi da shi haka bai ma san shi ba sai kai tukuna Allah zai sani kaga wannan cin mutunci ne ga Allah a ce Allah akwai wani abu wanda bai sani ba wa naruddu alaihim bi amrayn zamu yi musu raddi da abubuwa guda biyu na farko annahu mukhalifun liqawlihi ta'ala ya sa fadin Allah Allahu khaliqu kulli shay'in cewa Allah ne ya halicci komai wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna cewa Allah ne ya halicce ku da ayyukanku abu na biyu anna Allah malikus samawati wal ard Allah shine mamallakin sammai da ƙasa fa kaifa yakunu fi mulkihi ma la tata'allaqu bihi iradatuhu wa khalquhu yaya za a yi wani abu ya kasance cikin mulkin Allah wanda ba ta da alaka da nufin Allah da halittar Allah wannan ba zai yiwu ba aqsamul irada wal farqu bainahuma nufi ya kasu kashi biyu da kuma bambanci tsakanin su iradatullahi tanqasimu ila qismaini kauniyya wa shar'iyya duka wannan karatun an yi shi a baya akwai irada kauniyya akwai irada shar'iyya irada kauniyya hiya allati bi ma'na al-mashi'a ita ce ake kira mashi'a kun ga iradan Allah kauniyya ba wanda ya sai hana ta faruwa in Allah ya nufin za a yi ruwan sama yau ko a yi kwana 3 ana ruwa ko za a yi zafi ko za a yi kaza wannan iradan Allah kenan kauniya abinda ya shafi gudanar da al'amuran duniya wannan babu wani wanda yake da iko akai kuma in Allah ya nufin abu ba wanda ya sai hana shi faruwa kaman Allah ya ce yau za a yi ruwa wani ya ce ba za a yi ba bai yiwa ko Allah ya kawo sauki wani ya ce sam za a yi tsanani bai isa ba wannan iradan Allah kenan wani iri kauniya haka Allah ya yi nufi a tsarin gudanar da duniya wannan da kafiri da musulmi duka mu ne ma Allah da'a kan wannan ko ba haka bane kowa dole ya zuba ido saboda haka Allah yake nufi kauniya haka Allah ya tsara shine anan Allah ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja wannan irada ne kauniya wa shar'iyya iradan Allah shar'iyya hiya allati bi ma'na al-mahabba ita ce da nufin soyayya ba duk abun da Allah yake so yake samu ba in dai a son Allah ne dukan mu zamanto mutanen kirki amma kan yana faruwa ko amsa mana hakan yake nuna mun fi karfin Allah ba haka yake nufi ba iradan Allah kauniya ba wanda ya sai tsallake amma iradan Allah shar'iyya Allah yakan so abu amma bai su ki ko ba haka bane wannan kuma baya nuna cewa sun fi karfin Allah a iradan Allah kauniya Allah ya san cewa ba za su yi ba amma a iradan Allah shar'iyya yana son su yi da fatan kun fahimci wannan Allah yana so mutane su tuba
amma akwai waɗanda Allah ya san ba za su tuba ba. A iradan shi kauniya ya san ba za su tuba ba, haka Allah ya kaddara. Amma a iradan shi shar'iyya ya ce ai musu wazi su tuba. To kar mu ji ai akwai abin da Allah yake so da baya samu, ba haka maganan yake ba. Allah yana so amma ya kaddara a iradan shi kauniya cewa hakan ba zai faru ba. Ina gani dai kamar tunaninku yayi nisa. Ba wani nisa a cikin wannan, kuma sun ce gaskiya. Ai tunani ba inda ya tafi, kun gane mana insha Allah ko? In ba ku gane ba ai karatun da muka yi tun daga farko ai sai mu sake maimaitawa ko? Wa shar'iyya hiya allati bi ma'ana al-mahabba ko? Allah ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum. Ai Allah yana son ya karbi tubanku. Amma duka mutane ne za su tuba? Ina tambayan ku. Ba duka mutane za su tuba ba. To wannan yana nuna abinda Allah yake so wasu ba su yi. In kaman kai ne, ai abinda kake so a gidanka ya zama ba a yi ba, a wajenka gazawa ne ko ba gazawa ba ne? Gazawanka ne yasa ba yi ba, amma wajen Allah ba gazawa ba ne. A iradan shi kauniya ya kaddara cewa ba za a yi ba, da wani ba za su yi ba, su yan wuta ne. Afa man tunqizu man fin nari, kai zaka tsamar da wanda zai shiga wuta ne? Ya riga ya kaddara haka. wal farqu bainahuma, bambanci tsakanin irada kauniya da irada shari'a, annal kauniya yulzamu fiha wuqu'ul murad. Ita kauniya dole ne abunda Allah ya yi nufin zai auku, kauniyan dole ya faru. Wala yulzamu an yakuna mahbuban lillahi, koda kuma ba dole bane abunda Allah ya kaddara zai faru nan ya zama Allah yana so. Allah ya kaddara da wani za su yi ma Allah shirka, amma Allah bai son shirka, ko ba haka bane? Allah ya kaddara da wani ba za su tuba ba, amma kuma Allah yana son a tuba. Wa amma ash-shar'iyya fayulzamu an yakuna al-muradu fiha mahbuban lillahi wa la yulzamu wuquhu. Amma shi irada shar'iyya yana bayyana cewa Allah yana so shar'iyya cewa su aikata, amma kuma ba dole ne abinda Allah yake so mutane su yi a shari'a su yi ba. Kamar wancan maganar da muka yi, fassarar magana. To takeice wannan babin ya kare kenan game da wato alqada'u wal qadar. Babi ne mai hadarin gaske. Mutane da yawa sun saki Allah a wannan babin, a babin kaddara. Zaka ga mutum yana da yawan sallah, yana da yawan azumi, amma Allah ya kaddara wanda kawai sai ga ya bar Allah kawai. Sai ga kawai ya zama kafiri kawai. Duk yawan azumin shi da karatun Qur'anin shi, in Allah ya kaddara abinda baya so kawai sai kaga kawai ya saki layi kawai. Ko bai dauki tafarkin yan kadariya da jabariya ba, sai rika cin gyaran Allah don me Allah ya kaddara haka. Kamar yadda kafirai suke cewa oh God why me, ko ba ka bane? Yace don me ni ne za ka kaddara mun wannan. To kaga wanda ya faɗi wannan ai ya zama kafiri in ya san abin da ya faɗa. To Allah ta'ala ka gyara imanin mu, ka sa mu yi ƙarshe kyakkyawa. Kuma kamar yadda muka faɗa, wannan shi ma darasi na 12 shine ƙarshen darasin mu kafin Ramadan ko? In Allah ya tsawaita rayuwar mu zuwa bayan Ramadana, za mu tashi daga darasi na nawa? Na 13. A Riyadus Salihin za mu tashi da darasi na nawa? 78. Jamil. To Allah ta'ala ya mara rayuwar mu albarka, ya sa mu yi ƙarshe kyakkyawa. Akwai tambaya ne? Na'am. Takhallus na bari. Wato wanda yake tilasta shi aka yi, ai bai iya kubuta ya zama bai aikata ba. Ba makawa an tilasta shi. Na'am. Mahbub, abun so. Ai ba duk abun da yake abun so bane ga Allah mutane suke yi. Abu yakan zama abun so ga Allah, yana son shi amma mutane ba za su yi ba. To Allah ka biya bukatun mu na alkhairi. Na'am. Wannan shine magana mafi inganci. Tare da kamar yadda na faɗi tun a zamanin sahabbai akwai sabani. Mun gane ko? Amma idan aka yi sabani, ba cewa ake kowa ya ɗauki ra'ayin da ya ga dama ba. Sai a duba a ga wanne ne ya fi rinjayen hujja. Akwai sahabban da suke da ra'ayin annabi ya ga Allah. Ka fahimci magana? Amma magana mafi inganci shine ya ga Allah a mafarki. Ba su ce bai gan shi ba. Ya ga Allah a mafarki, amma gani ido da ido, kamar yadda Allah ya faɗi ma annabi Musa lan taranin ya shafi kowa har manzon Allah. Babu wanda ya taɓa ganin Allah da ido, kamar yadda annabi Musa bai gan shi ba. Wannan kuma bai nuna kamar an naƙasa darajar manzon Allah. Kwata-kwata ba haka yake ba. Wannan bai nuna an tawaye darajar manzon Allah.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا عزيز يا غفار يا عفو يا ودود يا حي يا قيوم اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت فتنة في قوم فتوفنا غير مفتون اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك اللهم بلغنا رمضان بالإيمان اللهم بلغنا رمضان بالإيمان اللهم بلغنا رمضان بالإيمان اللهم اغفر لنا ذنوبنا كله دقه وجله سره أو علانيته اللهم اغفر لنا ولوالدينا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت يا ubangiji muna tawassali da waɗannan karatuttuka da muke yi ya Allah wannan hali da muka samu kanmu a ciki na kunci da tsanani Allah ka kawo mana agaji Allah ka sassauta mana Allah ka yalwata mana Allahumma kfina bi halalika an haramik wa aghnina bi fadlika amman siwak Allahumma kfina bi halalika an haramik wa aghnina bi fadlika amman siwak Allahumma kfina bi halalika an haramik وأغننا بفضلك عمن سواك اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال يا ubangiji dukkaninmu muna da bukatu a wajenka ya Allah ka san bukatunmu duk abin da muke son samu daga wajenka ya Allah ta'ala ka bamu abin da muke jin tsoro Allah ta'ala ka kare mu Allah ka biya bukatunmu na alkhairi Allah ka biya bukatunmu na alkhairi gwagware daga cikinmu Allah ka aurar mana da su Allah ka aurar da su ka hore musu hanyar yin aure ka azurta su da mataye na kwarai matayen cikinmu Allah ta'ala ka ba su mazaje na kwarai shugabanninmu Allah ka shiryar mana da su Allah ka kintsa su Allah ka sanya tosayinmu a cikin zukatansu mu biyan kuma Allah ta'ala ka ba mu ikon yi musu da'a Allah ka hana mu yi maka shirka Allah ka hana mu bid'a Allah ka hana mu aiki da son zuciya Allah ka hana mu riya Allah ka azurta mu da ikhlasi cikin ayyukanmu da maganganunmu Allah ka ba mu thabati Allah ka ba mu istiqama Allah ka haskaka zukatanmu da sonka da son ayoyinka da son manzanninka da mutanen kirki Allah duk abin da muka roƙe ka na alkhairi da ma wanda bamu roƙa ba Allah ta'ala ka ba mu abin da muka nemi tsari a wajenka na sharrin da ma wanda bamu nemi tsari ba Allah ta'ala ka kare mu اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك ورسولك ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك ورسولك وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إنا عبادك وبنو عبادك وبنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين